in kai ne matakka ta gaya wa wata 'yar uwarta wata magana ko a gabanka ko bayan baka nan, matakin da zaka ɗauka shine hantara, zagi, cin mutunci. Babu abin da ba a yi wa mata a ƙasar Hausa. Akwai masu duka mutum ya ɗirkime mace ya tarin ɗatta ya yi ta bata kashi yadda ka san Allah ne ituro ya aiko masa wahayi daga sama ya ta duka. Ka ɗaure 'yar mutane kana dukanta, kai ma za ka haifi 'ya'ya mata kuma za ka aurar da su, kuma abin da ka yi wa 'yar wani kuma kai ma sai an yi wa 'yarka. Allah ya yafe mana. Mu mutunta 'ya'yan da suke ƙarƙashin mu na aure dan mu ma a mutunta namu 'ya'yan idan sun yi aure. Manzo Allah ce masu dukan mata laisa ulaika bi khiyarikum, waɗannan ba su ne zababbu ba. Dukan mace abu ne wanda yake abin zargi kwarai da gaske, duk cewa Qur'ani ya ce a duka, amma manzo Allah ce darban ghaira mubarrahin, duka wacce wanda yake ba mai fasa jiki ba, ba mai rauni ba. Akwai mai zagin iyaye, zagin iyaye, a kira iyayenta a zazzaga, a kira yayyanta a zazzaga, a kira kannanta a zazzaga. Akwai wanda yake aibanta matarsa saboda wani sifa a jikinta. Gafara da Allah, mummuna mara fasali, gafara da irin abubuwa dai ga sunan dai marasa kyau, wal iyazu billah. Allah gyara mana. Wannan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato faɗi falalan na Khadija a wannan wato tattaunawa da suka yi da na Khadija, kuma yake cewa ai ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce da ni, ta gaskata ni a lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimaka min da dukiyarta a lokacin da mutane suka yi min rowa, kuma ta Allah ya azurta ni da 'ya'ya tattare da ita, banda ita kuma ban samu haihuwa da wasu mata ba, mata dai ba dai bayi ba. Daga nan na Aisha take cewa tab, ai sai na faɗa a raina na ce ni ko daga nan daga yau na sake ba zan sake ambatan na Khadija da mummunan abu a cikin zuciyata, ba zan sake yi ba.